Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A yau insha Allah bidiyon mu ya kawo mana wani application mai matukar amfani wanda ya kamata a ce duk mai amfani da Android ya kamata ya mallaki wannan application, musamman wanda suke bude YouTube channel Hausawa yan uwan mu. Sakamakon da dama daga cikin mutanen mutum za ga ya bude YouTube channel yana so ya rinka ɗora bidiyo amma bai san hanyar da zai bi idan ya ɗora bidiyon shi yana ɗan rinka mai kwalliya irin wacce zai ga sauran channels da dama suna amfani da ita domin su ƙayata bidiyon su ko su ɗan ƙara mai kyau. Kaga irin nan an sa wata kwalliya dai abin da wanda duk wanda ya gani dole zai matukar burge shi. Kaga mutum bai san yadda zai wannan ba, mutum zai rinka tunanin cewa ai sai ka kashe wasu maƙudan kuɗaɗe ne ko ka nemi kwamfuta ko dai ka tashi kanka tsaye. A yau insha Allah bidiyon mu zai kawo mana hanya mafi sauki wacce in dai kai amfani da wannan application din cikin sauki za ka yi editing din bidiyon ka ta wanda ba wanda zai taba cewa ma wannan bidiyon wai an yi editing din shi ne da waya, ko ya gane wani abu da zai nuna mai cewa wannan bidiyo an yi editing din shi ne da waya ba wai ma da kwamfuta ba. Kai dai dan uwa ka bi mu daki da daki domin za mu kawo muku yanda za ka yi amfani da wannan application din, kama daga yanda za ka yi downloading din shi, yanda za ka irin dan ƙara hoton ka haske, yanda ake sa irin tallan nan a cikin bidiyo ka ga mutum da ya faɗi abu irin ana nuna shi nan, kai da duk wani abu dai wanda ya kamata a ce mutum ya sani abin da ya shafi harkar YouTube da yanda ake editing din bidiyo. A hankali za mu rinka kawo muku shi daki da daki insha Allah. Kai dai ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe sannan ka danna mana alamar like idan wannan bidiyo ya burge ka. Yanzu abin da za mu fara kai tsaye za mu yi downloading din application din sannan za mu nuna yanda yake aiki da duk abubuwa. Shine yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Idan kana so ka yi downloading din shi wannan application din kai tsaye ba sai ka tafi wata wahalar da kanka ba ko wannan, da ka shiga cikin Play Store na wayarka za ka je ka rubuta bayan ya bude kai tsaye za ka nufi gurin sacin, za ka rubuta Kinemaster, gashi nan ya fito application din. Kai tsaye zai kawo mana wannan fuskar. Wannan shine application din da yanda yake aiki. Gashi nan idan mun lura za mu ga gaba ɗaya bai da wani nauyi, duka 66 MB ne zai yi a kowace waya ba tare da ya baka matsala ba. Idan mun lura za mu ga gashi nan sama da mutane miliyan 100 ne suka yi download din shi. Kai wannan application ne dai mai matukar amfani, kuma wani abun burgewa ma dangane da application din baya buƙatar ka biya ko sisi, komai da komai na cikin shi kyauta ne. Saboda haka yanzu kai tsaye bari mu buɗe application din domin mu ga yanda yake aiki, komai da komai da ya shafi application din. Yanzu gashi mun buɗe application din, za mu ɗan jira ɗan gama yin searching. Bayan ya gama sacin gashi nan kai tsaye ya kawo min wannan fuskar. Gashi nan ya fara nuna min wani ɗan alamar bidiyo. A nan shine farkon fuskar wayar, zai nuna maka idan ma ka fara editing din wani bidiyon wanda ba gama ba to kai tsaye da ka shiga cikin application din daga inda ka tsaya a lokacin da ka gama akan koma menene ka tsaya kana shiga zai nuna maka, domin za ka iya shiga ko da yaushe ka ci gaba. Ga gida nan ya nuna wanda ko da wani bidiyon ne fiye da ɗaya za ka iya ajewa a gurin. Yanzu kai tsaye dai bari mu fara da wannan. Idan kana son ka yi bidiyo editing ɗinka cikin sauƙi kuma ka ƙirƙiri sabo, kai tsaye za ka zo ka shiga wannan MT project ɗin. Bayan ka shiga kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Wannan shine asalin fuskar yanda application ɗin yake. Ga abubuwa nan da dama, wa'innan abubuwan da kuka gani guda huɗu su ne manya kuma ginshiƙai a wannan application na Kinemaster, domin duk wani abu da za ka yi ko za ka ga irin an sa a kwamfuta irin ɗora irin su subscribe button ɗin nan, irin a ɗan nuna kwamfuta ko wannan da duk wani abu dai, wa'innan su ne ginshiƙai wa'inda dole sai da su. Saboda kai tsaye za mu fara bayani akan wannan media ɗin. Gashi nan gurin ya nuna bango baki kawai. Idan mun ɗauko bidiyo
shine zai zo ya kunna kamar anan, kamar irin an kunna irin TV ne. Yanzu misali bari mu fara da wannan media browser din. Kana buɗe shi gashi nan zai baka dama, domin zai nuna maka duk wani abu da yake akan memorin ka, zai baka dama domin ka ɗauka. Gashi nan ya fara da nuna maka irin background. Idan irin kana son ka ɗan sa hoto bangon nan, wanda za ka ga an sa wani hoto bango gashi nan a jikin bidiyo kuma ba a cikin bidiyon yake ba. Misali mu ɗau wannan, gashi yanzu ina dawowa nan gurin ya kawo wannan fuskar saɓanin da yake baki. Misali bari mu ɗau bidiyo normal. Misali bari mu zo nan. Misali yanzu gashi na ɗauko bidiyo gashi ya kawo. Haka ne zai baka dama idan ma background kake so ka sawa bidiyon ka, idan ma normal kake so ka yi amfani da bidiyon ka, za ka yi amfani da wannan media ɗin ne domin ka ɗauko duk abin da kake so. Sai abu na biyu shine layer. Shi wannan layer ba zai taɓa yin amfani ba, dole sai ka yi amfani da wannan browser ɗin. Misali inda ake amfani da shi idan kana so ka ɗora hoto background ko wani abun daban dai, shine za ka yi amfani da shi. Misali bari mu ɗauko bidiyo a nan. Misali bari dai mu ƙara ɗaukar wannan ɗin. Gashi yanzu na ɗauko wannan bidiyon. Gashi da yake bidiyon irin wanda ake yin shi a tsayen nan ne mai portrait, gashi yanzu ya nuna iya nan, amma nan gurin yayi ba kyau ko bai cike ba. Bidiyon da ya fito yanda ake bukata, to shine zaka iya amfani da background ka ɗan sa hoton ka. Misali yanzu bari in yi deleting ɗin wannan, zan dawo nan media, sai yanzu nan gurin background zan yi amfani da kowane irin hoto wanda nake da shi a matsayin background. Misali bari in ɗauki wannan. Gashi yanzu na ɗauki wannan, kai tsaye zan zo in danna kan shi, in ɗan ja shi, in ƙara mai tsawo adadin yanda kake so, adadin yanda za ka ja wannan abin tsayin shi. Misali yanzu idan ina so in ƙara ɗauko bidiyo na ya dawo akan wannan fuskar saɓanin da ya nuna baki, ba zan yi amfani da wannan media ɗin ba ne, sai dai in yi amfani da wannan layer ɗin, domin shine zai bani dama in ɗora wani abu akan wani abun ba tare da na goge wancan ba. Misali yanzu gashi zan zo in shiga wannan media ɗin kawai. Gashi na yayi searching ya kamo nan, kai tsaye zan zo gurin bidiyo na. Gashi yanzu ina sawa gashi ya kamo. Zan iya ƙara bidiyon girma ma, zan iya mai da duk yanda nake so, ko irin ɗan juya shi sai yanda dai naga dama zan iya yi da bidiyon, ko ɗan janyo shi nan sai yanda dai ka so shi. Wannan shine abu na farko da zamu fara nuna, shine yanda zaka ɗan sa hoton ka background ko bidiyo. Gashi na yanzu misali tsawon bidiyon yayi min iya haka. Gashi yanzu cikin sauki na sawa bidiyo na background. To kowane irin hoto ne kake da shi, kowane iri ne, ba sai iya wanda su application din suka baka ba, za ka iya amfani da shi cikin wannan hanyar cikin sauki. Yanzu kai tsaye bari mu je abu na gaba. Abu na gaba shine wannan layer, dama shine muka yi magana. Sai wannan voice din, idan misali kana so ka ɗan sauya gaba ɗaya murya bidiyo, za ka yi amfani da wannan ne. Idan kana so misali ka yi bidiyo ne amma lokacin ka yi shi ba magana, ko kuma hayaniya ta mutane ta yi yawa, za ka iya amfani da wannan. Musamman ma ga masu yin bidiyo, irin ka ga mutum da ya faɗi abu da an nuno, za ka iya amfani da wannan. Kai tsaye za ka iya sauke maganar da ke cikin bidiyo, sannan ka ɗora wata da wannan recording ɗin. Shine amfani shi. Sai wannan music ɗin, shine zai baka dama ka irin ɗorawa bidiyo waka irin yanda za ku ji yanda turawa suke yin irin bidiyon suka ga mutum yana magana, ko kuma wani bidiyon kaga iya ma waka ce kawai, dai ga dai bidiyon ana yi amma waka aka sa kawai. Shine za ka yi amfani da wannan ka ɗora kowace irin waka kake so. Shine dai a takaice wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like, kar ka manta da danna mana alamar share wa sauran 'yan uwanka. Kuma wannan bidiyo shine matsayin part 1. Za mu yi part 2 wanda a nan ne za mu nuna wannan abun, za mu nuna completely yanda za ka yi amfani da shi yanda ya kamata sosai da sosai. Mun gode, wassalamu alaikum.